Ina matasa masu zaman jiran sai an ba su aikin yi sakamakon sun gama digiri ko sun gama diploma ko sun gama wata makaranta suna zaune ba sa nema wa kansu aikin yi. Sai dai su zauna a majalisa suna jiran ofa ko wani appointment. To ga wata dabara ko daga fasihin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daura, ku saurara ku ji, za ku karu sosai domin wannan entrepreneurship ne mai zaman kansa. Duk wanda ya fahimta ko kuma ya kama wani aikin yi ya bayyana mana a comment section domin karuwa da kuma kwanan da na ba matasa ba daɗe ba kuma wallahi sun ga mun sun ci gaba. Ɗaya na kwasar shara ne, ɗaya kuma na wanki da guga ne. A unguwannin nan da ake ta yi sabon estate ɗin nan, na ce musu drum za ku siya da ƴan kokura, sai ku je ku yi drum ɗin fenti ku sa sunan kamfanin ku, kowane ƙofar gida ku aje drum ɗaya. In kuka aje drum 10 gare ku kawai yanzu, sai ku aje drum sai ku rubuta duk wanda ya cika 1000. Kowa baya son shara a gidansa, kuma shara kullum akwai shara. To sharan nan ta unguwar masu arziki ce mafi yawa, za a yi ta saka kwalabe ne da robobi da abubuwan da aka sha lemo na su robobi da sauransu, da kiret ɗin kwai da makamantan waɗannan. Duk jari bola. To za a cicika muku drop ɗin nan, sai ku zo da ƴan kurkura ku, in ba ku da ita yanzu ku dinga yi haya. In kuka yi haya duk drop ɗin da ya cika 1000, in kuka aka cika drum 10, 10,000 kenan. Na san ko ba a sati ake cika drum. To a wata kuna da 40,000. Wanda za ku mai kurkuran nan sai ku bashi 10,000. Ku kuma ku uku kowa ya dauki 10,000. Abu yana bunƙasa. Yanzu ranan sai naga suka ce mun suna da drum ya fi 100 yanzu. Kuma sun sai kurkurar kansu, kuma sun yi kamfanin kansu. Kuma wannan sharar can suka samu wani kango a bayan gari, sai su je su zazzage ta, sai su ware kwalabe su sa su a buhu, su ware robobi su sa a buhu, su ware kwali su sa a buhu, su ware karafa da su murfin cokali da su kusa da su abin din dan su tattara su, kuma karafuna su sa a jaka. Kowanne kuma akwai mai zuwa iska, shi ma kuma sai zama karin kuɗi. Su kuma na biyun wanki da guga, nace musu kullun sai an yi wanki kuma kullun sai an yi guga. Kuma wanki da guga babbar sana'a ce a birni, domin yan birni ba sa sa rigar su ba guga. Ku buɗe kamfani ku sai wannan abin nan din drum ku yanka, da hannu ma su fara yankawa. Ɗaya na yin wanki, ɗaya na yin guga, ɗaya na ba da rasit. Ku kama ɗan shago, mutum ya kawo kayansa ya ga an rubuta rasit, wando kaza, riga kaza a rubuta, a shiga aje a wanki, goge, ku sa a leda, ku gyara, mutum ya zo ya karɓa. Ana nan za ku tara kuɗin da wata za ku sai inji. Yanzu ana da kayan kuka browsing za ku ga irin abubuwa da ake da su na omo mai wanke fararen kaya, omon da baya goge kaza, kala ga su nan, sai ku yi odan su, sai ku fara wanki kuna gogewa. In rigar mutum ta dan balle a gyara masa, idan an samu maballi ya cire ko ya tsufa, ku canza maballan, ku gyara masa maballan. Idan wando ya yage, ku gyara masa. Su yanzu sun fara, su ma in suna nan suna ta godiya. Kwanan nan Aisar ya gayyaci wasu daga cikin wannan program da muka fara akan masu sana'o'i, yazo ya faɗi cewa da wanki da guga yanzu ya kai babarsa Maka, ya kai babansa Maka, ya mallaki gidaje guda 3. Shi ma kuma ya je Maka, kuma ya yi aure, yana da amarya kuma da 'ya'ya, kuma ma zai ƙara 1. Wannan wanki da gugan dan kacewa mai digiri yayi ba zai ba. Waccan kwasar share da kacewa mai digiri yayi ba zai ba. Saboda haka kai da kake da digiri tunaninka canza yake, sai ka ga mutum yanzu ka je ka buɗe wajen indomi ko wajen siyar da wani abu, ka ɗan gyara gurin shawarma, gurin aski. Yanzu wasu masu yin aski har layi ake yi, ya iya askin sosai. Ba wai askin ne zai burge ka ba, har da ɗan lemo da ɗan ruwa da ɗan talabishin da wani gurin zama, kuma wai har da wani goge kaushi, a kama kafa ka a sa ka a wani chemical a goge maka kaushi. Sai kaga ana layi a gurinsa, nan da nan sai kaga ya ɗauki yara, sai kaga ya yi kuɗi. Saboda haka kuɗi ana buƙatar su domin gudanar da rayuwa. Kuɗi da su ake addini, da kuɗi ake yin rayuwa, da kuɗi dole in za ka maka sai da kuɗi, zakka sai da kuɗi, sallah ma sai akwai ɗumani natu, akwai sitir aurati. Sai ka nutsu, shi yasa an kawo abinci kana jin yunwa ba a yin sallah sai an ci abinci.
menene idza hadara al-asha wabda'u bil asha qabla al-isha, ka fara cin abinci kafin kai sallah saboda ka samu dumanina. Wasu tiril aurati sai da riga kuma sai da kuɗi. Na masu kukan data akan bata da ƙwari ko kuma network ɗinta ba shi da ƙarfi. Daddy Data Shop sun shirya tsaf domin biyan bukatunku. A Daddy Data Shop za ka iya siyan data, katin waya, cable subscription ko kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity bill. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, kai sacin Daddy Data Shop sai ka sauke application ɗin a akwatin wayanka. Haka zalika masu amfani da iPhone sai ku garzaya direct akan shafin yanar gizo-gizo akan www.daddydatashop.com domin tuntubar customer care line ɗinmu. Za ku iya kira kai tsaye ko kuma ku yi magana ta WhatsApp akan 090 77 87 67 78.